Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, da fatan Nafisa cikin lafiya. Na ga tweet din da kike yi, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Masu cewa wai na ji ina saka tsohon mutane a social media idan na wani ba zan ji daɗi ba. Kowa ni ban hana babana ya aure ba, don haka idan ya yi aure in ta sa shi wannan zamani ya zo da wannan, don haka mijina ke cewa inda bai ce ni ba da ban zan yi ba, domin da haka umarninsa nake bi. Baby to kai magana. To shi kenan jama'a, kuma kadar Allahu aka kadari, kuma kadar Allahu aka kadari, kuma kadar Allahu aka kadari. Na yi aure kuma na ji daɗin matana, kuma na murna tare da matana. Wadanda suka ce ya zama wani abu da to su suke da matsala, ni ba ni da shi. Ina son matana, tana so na, kuma ta yi shahada, ta yi jihadi, ta yi shahada a ta aure ni. Karamar yarinya ta yi umarnin musulunci, ta fi annabi, ta fi ni. Saboda haka wanda ke da matsala akan wannan abun to shi yake da matsala. Musulunci bai hana ba, annabi bai cika da yi ba, kuma ba za